Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanda ake rajistan shi wannan Airtel network din, da fari zaka fara ɗauko application din nashi kamar haka. Bayan ka ɗauko shi zaka zo nan wurin da aka ce maka sign up nan ƙasa, so sai ka taɓa wajen sign up. Bayan ka taɓa shi ya buɗe sai ka zo ka sanya full name naka a nan wurin. Full name naka ko kuma wanda zaka buɗe mawaɗi. So nan kuma sai ka sanya email address. So bayan ka sanya email, nan kuma sai ka sanya a lura da nan wurin. A lura da nan wurin, wannan wurin ƙasan yana da muhimmanci. Idan ka sa ƙasar da ba naka ba, so ba zai yi ba. Sai nan wurin ka sanya phone number naka. So bari mu fara zaɓen ƙasa, sai mu yi searching ɗin Najeriya, mu 'yan ƙasa ne. Mu 'yan ƙasa ne insha Allah. Sai ka zo nan sai ka sanya phone number. So bayan ka sanya phone number, so sai ka zo nan sai ka sanya password. Haka ya haɗa da suna, da number. Sai ka duba ka gani shin sun yi daidai. So sai ka zo nan wajen ƙasa kuma. Nan ƙasa referral code ne za ka sa, sai ka sanya referral code. Da ka sanya referral code sai ka zo nan ƙasa inda aka ce maka sign up. Sai ka taɓa shi. So za su kawo ka nan wurin. Da zaran sun kawo ka nan wurin, za ka ɗauko, wato za su tura ma saƙo ta email ɗinka sai ka je ka ɗauko. So bari mu koma email mu ɗauko saƙo. So bayan mun dawo email gashi nan suka ce ga saƙon nan no reply. So sai mu zo ga OTP nan sai mu yi copy nashi. Da mu zaran mu yi copy sai mu koma. Ya koma baya, bari mu sake sign up.